zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla sun da farin ciki ya balla nuna ido ya zo da zamana Assalamu alaikum. Mama? Sannu mama ina yini? Lafiya na gajiya. To ko kufa? Dube kufa. Mama dama ko da yake ya sadi ki faɗa mata. Ki za ki ga mata ai wannan ko? To faɗa mu mana. Me kuke ta wani nuku haka sadi? Mama dama a family ina da nake ga miki na Kano din nan. To yaya na zai yi aure. Allah sarki. So shi ne nake so mama dan Allah sadi kina so ya raka ni. To ai ba matsala. Ai ni na fi so ma ya raka ki din. Bai dace a ce ke mace ke kadai ki tafi ba. To amma bana nawa za mu yi? To insha Allah ina sa ran kamar sati daya haka zuwa sati biyu. Ko sadi? Irin sati ɗaya zuwa ina laifin ma kwana 2 ko 3 haka. To shi kenan mama zuwa sati daya haka. Amma fa sadi kai ne babba kuma kai ne namiji ka kula da ita. Da abin da kaga tayi ba daidai ba kai mata fada. Allah ya zan kula. Shi ke Allah ya tsare. Ni bari shiga daga ciki. Sun da farin ciki Yawwa. nuna ido ya Ba komai. Ni zan tafi. Sai an tuna. mai tunani Sakina, mutuniyar shiru har yanzu bata tashi daga bacci ba ne? Har yanzu bata tashi ba, tana ta baccin ta. To ni fa ina gaba aikin malam alhamdulillah. Ba labarin bugun zuciya ko tana miki da daddare wasu bayanai? Wallahi lafiya kalau muke baccin ma. Alhamdulillah. Wallahi lafiya kalau muke baccin. Daidai kenan.
kin ce min idan har na bar layin nan a jikina zuwa kwana 7 ba zan ƙara mafarki da masoyina ba kuma ba zan ƙara jin bugun zuciyata ba. Amma fa sai kuma gashi yau kwana 2 kacal. Kin ga wannan? Kin ga wannan? Duk waɗannan abubuwan a cikin mafarki na ya bani su. Sai kuma gashi ina farkawa gasa a zahiri. Yanzu kin yarda da cewa bugun zuciyata gaskiya ne kuma layi ki ƙarya ce? Ni Sakinan tambaye ki, wannan ba sakon da ɗazu Nasir ya kawo miki yace ki kai mata bane? Toke idan hankali wannan sakon Nasir ne ya kawo na kai ɗaki kina bacci na aje miki. Abu gaibu ya fulo ɗarbin armi ya yi hanzari. Malam Nasir yanzu kake tafe? Sakina ya gida. Minit fa? Wallahi ta yi bacci. To, ga wannan. Ki ajiye mata da Allah dama ta isayya ce na ce zan kawo mata. Ko in leƙa? A'a ni ban ce ki leƙa ba, ni dai kawai na ce ki ajiye mata. In kika leƙa idan kuma maciji ne zai sare ki. To shi kenan zan kai mata insha Allah. Lafiyar ta kalau anti. To da Allah ki gaishe ta. Za ta ji. Ka gaida gida. Mai tunani. Idan kuma kina ja da magana ta zan iya kiran shi daga bakinsa. Ki dawo cikin tunani. Minal, ko mafarki Nasir din kika ya kawo miki a mafarki kin san abin da zai zama gaskiya wani lokacin mafarkin ina ga kika an ka kina bacci da yake baccin sama sama ne ko? Na ga alama. Wallahi na ga alama. Wannan shi ne magana. Ta ji Nasir ya kawo jin aje. Ki ce wani na ga mafarki na ga. Wai me kuke nufi ne? Abinda muke nufi wannan sako da kika gani ba wai sakon wai mafarkin bugun zuciya bane. Nasir da kika sani Nasir shi ya kawo yace a baki. Sakina ta kai miki kina bacci. Kin gane yanzu? Kin fahimci abinda nake nufi yanzu? Dan ki farka. Na. Kuma maganar laya da kike faɗan cewa ƙarya ne. To ina so in gaya miki. Ki barta a jikinki nan da kwana 7 idan har kika ƙara yin mafarkin bugun zuciyarki ni kaina da kika ganna an tingi ko zan goya miki baya akan duk abin da kike so. Ni ma na shiga maganar ku yau. Ta gwada ta gani. Sakina wannan yarinya lallai Abu gaibu ya fulo ɗarbin armi ya yi hanzari. Shin abinda anti da Sakina suka faɗa min cewa abinda masoyi ya kamo a mafarki cewa Nasir ne ya kawo a zahiri? Tuwa ko fita ta numfashi na ƙara ji. Anya kuwa ba wasa suke min ba suna so su yi wasa da kwakwalwata. Duhu yaro ya sanya fitila zuciya na buga. Amma dai anti bata taɓa gaya min wani abu ba wanda ya kama da ƙarya ba. Ta yaya zan iya gaskata abin da suka faɗa min? Mai tunani. Ta yaya zan iya gaskata abin da suka faɗa min? Mai tunani. zuciyar masoya ya
wuce mai ido ya kalla sun da farin ciki ya balla nuna ido ya zo da balla. Da gaske Minal? Minal? Hello, na saka da shi lafiya. Lafiya lau Minal. Ce da daddare ka zo bana nan. Haka ne, Sakina ta gaya min kina bacci. Amma na ba ta sako na ci idan kin tashi ta baki. Sakon menene? Halawa ce da kek, akwai wannan abin naki ƙauye wanda ke zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla sun da farin ciki ya balla ya na jikin shirin da kici ido ya zo da balla. take nufi? Me yasa ta kira ni? Kai, akwai wani abu. Wannan wani irin al'amari ne? Na kasa fahimtar komai. Bacci nake ban farka ba. A sanya fitila zuciya na bugawa zuciya. Ina son sanar miki da cewa mai da hannun kyauta baya babu kyau, ya saba daga tsarin tarbiyya da kuma ɗabi'a. Kuma kin wulakanta abin da wanda yake son ki ya baki kenan. Idan na tambaye ki zaki gaya min gaskiya tsakaninki da Allah? Na yi alƙawarin zan gaya miki gaskiya. Wannan abin da yake faruwa gaskiya ne ko kuma haɗin bakin? Nasir shi ya kawo miki wannan abu jiya da daddare bayan kin yi bacci. Idan kuma kina so ki kira shi ki tambaye shi. Na kira shi ya ce min shi ne ya kawo. Amma ta yaya hakan za ta kasance? Mafarki ko zahiri wanne ne zai zama gaskiya? Zahiri shine gaskiya. To amma me yasa ka zaba abin da yake a mafarki ka tale wanda yake a zahiri? Da ni da kai gaba ɗaya duk mun gazgata akwai iska, haka ne? Haka ne. To amma me yasa ba ma ganin ta a zahiri? Kuma me yasa muka yarda da cewa akwai ta? Yanzu idan na ce maka ina hankalinka sai dai ka nuna mun kanka alamar cewa yana ciki. Idan muka ga wani ganyen bishiya yana kadawa ko kuma wasu kyallaye suna farfari, ba ka ganin cewar idan wata ƙura mai ƙarfi ta tashi muna kiranta da guguwa? Yayin da wasu lokutan muka yi jin sanyi a jikinmu, duka alamu ne na cewar ko da ba ma ganin iska mun san cewa da akwai ta. Haka kuma idan muka ga mutum cikin natsuwa da kamewa da kuma bin ka'ida, yana sanya abubuwa a inda suka dace, sai mu ce wannan yana da hankali. Kai wani alamu ne suke nuna cewa tabbas akwai ƙaunarka a zahiri da kake gani a mafarki? Duk basirarka kuma komai kunyarka baka isa ka hasasu abin da babu shi ba. Duk abin da ga dan adam ya iya tunawa to akwai shi a cikin halittun ubangiji. Kunyarka ko ta yar karamar basirarka ta yi kaɗan ta iya kawo abin da Allah bai yi shi ba. Na haɗu da ƙauna a mafarki. Yanzu haka yana ganin siffofinta, da za a bani abin rubutu yanzu haka zan iya zana siffofinta. Ya haka ma ya ishe ni hujja. Don haka nan da wasu 'yan kwanaki kamar yadda na gaya maka zan je gare ta. Kuma kai ne mutum na farko da zan fara kira idan na haɗu da ita.
ah, ah.